وصفيه وخليله بعثه
يعني تفيد تسكية أجدي هو وين دسوك الأمور يعني في يوم مدينة هنا وين دسوك الأمور موتا مدينة سنتربيني تربونا دسيا سبودا دا مخصوص يجدد مظاهرة سنة هبا هبا مغنش سنة هبا هبا مزوج شيسا أبنى في تشكوزو كاتف نبي صلى الله عليه وسلم في بيساني با الله ليس شيسا يلا ونا الدعاء الله يسا يشدى شدى نغسيا سأن نقوم أي ما يتربون تربون نغسيا أجد ودا تفيد الديني تفيد نغسيا وقل ربي أدخلني مدخل سلك مدخل سلك ما شدى نغسيا بمعنى هي مدينة نعم تبقون أنا رحمة الله
ke cikin wanka alqur'ani na da kuma cikin sunnoni na da Muhammad sallallahu alaihi wasallam na rubuta wuce na shari'a addinin musulunci shine gaskiya da Allah ke yi yasa gaskiya ya zo an kuma ga cikin alqur'ani ya zo shi aka rubuta da shi gaskiya aya alqur'ani to farko shi da karshe shi ne shani addini shi ne karatar da addini shi ne addini ya yi nu akai shi yasa qul jaa alhaq gaskiya ya zo وزهق الباطل سأنهما كريا يا لالاتي كريا بيسام كفوا كريا بيسام من الزما يعني زهق ينا بعد وانا معنا لك شيء مهم أبين ديك ينا شعر وانا حاجة أنا تبعي زهق الباطل أنا تبعي كريا أتبعي لغم لعبتي ko kace mai zahaqa bi ma'ana wanda yake yana da karewa wanda yake bai da tushe shi yasa wai al-batilu huna ash-shirku billah wal ma'asi al-mukhalifatu li shari'ati al-islam do abin da yake yana shirka ko ya zo sabo ko ya zo laifi wanda yake yana saba ma shari'ar musulunci ko hukunce-hukunce shari'ar musulunci wannan duka ana ce mai batil ko ko yana shiga cikin batil ana to Allah ubangi ya ce da gaskiya ya zo ya zo ne ya tafiyar da yani wannan ƙarya ya zo ne ya tafiyar da shirka ya zo ne ya tafiyar da sabon Allah inna al-batila bi Allah kaga lalle al-batil wanda ya zama ƙarya kana zawuqa ya kasance lalatacciya bi ma'ana ya yasa do abinda za a gina shi akan kariya duka karshe zai samu nasara farko shi ka gan shi da nasara ka farko shi ka gan shi da ci gaba amma karshe ba zai samu nasara ba kamar yadda Allah ya yi sannan kuma ka duba cikin wasu ayoyi Allah Ubangiji yana nuna cewa gaskiya ne da gaskiya da kariya ba su haduwa kamar yadda yake بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو تاب لأن منا جيفا منا روكا كاسيا مجيبي كريالش موكا حكا موكا كاري شدر كريا يا لا لا شيء سيرى ساعة إنت زي ساعة الله تبارك وتعالى حقيقة من ذلك قل إن ربي يقذف بالحق علام kone lokaci Allah tabaraka ta'ala yana dogon gaskiya ne e jifa kariya da shi sai da kariya kariya ya rasa wurin sai ruwa ya rasa wurin shiga bi ma'ana amma ya fara da kambuwa karshe asiri ya kuma a gane a abin karba ba ne saboda gaskiya yana da ƙarfi sosai a kan kariya Allah sa mu dai na ولا يزيد الظالمين أما
nuru ga sunan ababa ya zama huda Allah baki ya kida wannan duka cikin Qur'ani yake yana zuwa mu kine sai ce amma kaga wanda yake azzalimai wanda ba su tarbiya Qur'ani ba wanda ba su imani ba yace la yazidu illa sa Qur'ani bai kara musu komai ba sai ya kasa tabewa Qur'ani bai kara musu sai kafin Qur'ani bai kara musu sai lalacewa Allah ya kiyaye shi yasa an karo ba cikin suratu tauba Allah ya ce fa amal ladina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun masu imani sai a Qur'ani sai ya kara musu imani sai ga kuma suna farin ciki sai ga kuma suna jin dadi sai ga kuma suna samun nasuwa amma sai da yazo kuma yace wa amal ladina fi qulubihim marad kaga wanda yake akwai dauda a cikin zuciyarsu munafiki ne da shakku fa zadatuhum rijsan ila rijsin sai ya kara musu kazanta zuwa kazanta ya kara musu dauda zuwa ga dauda ya kara musu kafirci zuwa kafirci su me yasa yace wa ma huwa kafiru sai daga karshe sun mutu suna kafirai amma wanda sun imani a sai dai kara musu haske sai dai kara musu shiriya kamar yadda yake cewa cikin suratul shura qul huwa hudan qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna bi adahim maqrun yace wa huwa alayhim ama ulai ka fi madalin bay sai suratul isra ji alqur'ani da hada yace lil ladina amanu hudan wa shifa ga mu'minai hudan shiriya wa shifa da waraka amma wanda yake ba haka ba sai ce wala ya ce fi adani maqrun wa huwa alayhi am sai nauyi ya sai a cikin kunnuwan sai alqur'ani da yazo musu makaushi wanda ya zo mai haske ya zo mai shiriya amma wannan sai zo mai aksi wannan wani wannan zai zama mai saboda be da basira wanda yake zai bar hasken nan ya amfane shi bai da basira wanda zai bar wannan alkhair ya shiga mai kunne shi ya amfane shi sai da mu ya kuma yi asara ne a hayan shi yasa tun farkon suratul bakara da Allah ya ce zalika kitabul alayhi fi sai ta huda da kuma da Allah ya ce huda lin nas qur'ani shiriya ne ga mutane Allah bai ce sai ta huda lil muttaqin shiriya ne ga masu takawa wanda yake suna tsoro Allah ya buɗe zuciyarsa ya saka zuciya ya gane wannan zancen lalle zance ne na Allah wannan zancen zance ne na mutum ya saka zuciya ya bada yani adalci a cikin saurara sai Allah shi ya sa shi mutaka ya take masa ro Allah sai da ga kamar ya shi amfani dinki sai ya musulunta shi da mu'mini sai alqur'ani ya ci gaba yana amfana wannan yasa in ka duba tafsirin wannan aya suna ba wa bayani sai ce mana kaga annan Allah na cewa hudan lil muttaqin ka duba maqamul mukhalafa bi ma'ana bi zuwa hudan ga wanda ba muttaqin ba bi ma'ana bi zuwa shiriya ga wanda ba bi tsoro Allah ba shi yasa sauran ayoyin sai suna maka bayani da yadda yake zama mu'mini ga yadda yake zama wanda ba mu'mini ba wancan sai ya ci amfani wannan kuma sai ya kara sannan maru masu ke bayani shifa'u da Allah ya madina shifa'u wa rahmatu lil mu'minin waraka wannan waraka alqur'ani yake shifa'u wa irin magani alqur'ani yake so yake yana magani guda biyu yana magani zuciyar mutum sannan ko yana magani dangantakar mutum yana magani zuciyar mutum saboda cikin zuciya ke samun nauyi saboda cikin zuciya ake samu yani nifaq yani shauk shi ne shauku da kuma shuha yana ganin haka sai mai kamar yadda kuma kai yadda sai mai abin kamar gaskiya ne kamar ba gaskiya ba to alqur'ani yana magance wannan abu shi yasa wanda yake ya zama mun hunci sai Allah ya ce qulubi maradu azalamu Allahu ma amma wanda yake sun zama imani da ce wallahi hadalau sai ce zalau huda wanda suka zama shiriya ta Allah ya kara musu shiriya wanda suka zama munafici
ayoyin da suna nan kuma ba su sauki ne ayoyin da zai yi gida da su sauki ne ba abin yani abin koye ba ne ko abin mahadata a Qur'ani kaye ba shi kaye ayatul kursi la Allah ma kaye karshen bakara ko kaye farkon bakara ga su mu'awiza wallahu akbar su ne sheka har ma wasu ma na cewa Qur'ani ko ina shi malami Qur'ani ko ina shi Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sallallahu alaihi wasallam be warakat da mutum, malaika ne be warakat da mutum.
sakabi sama da Allah ya bashi dama yana warkar da mutane sai ce wabi izinillah sai da ikon Allah sai sa yana cikin sota ya ne sota majina Allah wa bi yana ta ya tubu wal aqna wal awsa ta bi izni fa yastakhrijul mauta bi izni wa yastakhrijul bani israila anka izitau duka Allah ce da ikon na da ikon na kaje cikin sota ayi na ma ce ce bi izinillah da ikon Allah to yanzu yana yi da ikon Allah kai ka zo kuma za ka kira kuma sai baka kira Allah ka kira wani abu lokacin shafe maka kai shirka shirka babban kuma don ci ne addu'a shirka cikin addu'a shine babban shirka sosai saboda addu'a ibada sai sa lokacin da kake yi wani da ban lokacin da addu'a to ka fara cikin musulunci sai dai ka kuma Allah wanda ya yi na sai da kuma kamar ya lusko kuma sha'anin Allah ba lusko cikin
sai Allah ba ya yi kauna a cikin kana ci gaba da dai don dama yanda kake yin haka yake so ya same ka kai ba saboda biyan bukata ne kuma ka kai ba haka ma ne da mata ka dai addu'a kana addu'a ne ba saboda ma Allah ya baka ba kana addu'a ne saboda Allah ya kamata ka kire shi kana addu'a saboda yani addu'a ibada sai sa an shi ya tashi baka ko in sai da shi sai da gaba da abin da kake gudu sai ga kaman ka zo na wuta ba sai ga kaman ka zo na wuta ba ba iya kana yi da kai ba iya ka ko idan ake so ka ba samu ka ko da lokaci kana sama ne ko da lokaci kana da bai sai sa abin da yake ma ka ba wa Allah ya kasance wa idza anamna ala al-insan a'rada wa na'a bi dhalik wa in massahu sharr ko idza massahu sharr fayaqusu qanut inda Allah idan na akas yani shafish da sharri da wani mugunta sai ka same shi kana yaqusa sai ya kasance wanda yake yana yanke kauna ya yanke alaka da ubangiji a ba ki kuma kana shi gaba kana shi gaba ka tai ka bar Allah ya sani cewa dama abin da yake so ka rashi kenan mazakar shi gaba da shi haka sai ka ga karshe sai ka ga ya musanya maka da abin da kake so sai sa an baka da yake an baka da kuma hakuri da Allah ke so bayan sa suna da shi sai ga kowane lokaci ba ka samu da yau ka to ka ga abin haka nan mu sai zo na maka kuma Allah bai so ka tunda bai so ka ko yadda kake amma ba ka bari san ba amma ka ne da lokacin ka ga da Allah sai shi mai fita har ka alhaja ma yana ce mana la yamanu Allah hatta tamanu Allah wanda ya ci bin gajiya a cikin kudai sai da ne da biyan bukatu bayan sa bai yi gajiya da jin bayan sa bai gajiya da sauraron bayan har dai bayan su da ne su ce su da su bai amma ba haka ba Allah shi yana tafiya tare da komai da lokacin wani na nan bukatar shi yana biya ne karewa wannan na ce bayan kwana wannan na ce shekara wannan na ce shekara ne wani na nan ma ya zo ma ba shi bukata ne yadda Allah ke shi yana cikin sarauta haka yake tafiya bai bar komai ya yi da a cikin hikima shi ba haka yake yi ba sai sa kai ma bawa ya kamata ka gane kana ma Allah biyayya da wayannan yana nemo bukatu da kake yi a gurshi ka ce ka samu biyan bukata kuma bukata ne bukatu duka shi ne gida aljanna da Allah shi Allah ke son ka baka iya ba ka duniya ta mata iya ba ka duniya dini ta yara na ce kuma bai so ka halala ce yana so ka ka zo duniya ta lahira ka samu gida aljanna kada ka samu gidan wuta sai sa kowane hali ne ya kamata ka yi hakuri ka ci gaba da kira Allah na ويذوق من أمر ربي وما هو
Sai yahudawa suka ce musu, in kura su, wani abu, ku kure shi da shi, ku tambaye shi game da rai, saboda rai, abin da
Yeah.
Sarah, you know.